السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. صلوا على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم. Allah taimaka min na annabi sadaka. Dan safa wallahi yunwa nake ji wallahi. Taimaka min. Allah taimaka. Fi sabilillah. Game over. Allah taimaka. Taimaka fi sabilillah. Malam nagode. Nagode. Allah saka alkhairi. Alhamdulillah na ji daɗin faruwa wannan abu da aka yi wa almajiri wannan shi ma Allah ya kai lada ba gaban ma'aiki Allah ya kai lada malam baka san wani abu Allah ya kai lada gaban ma'aiki wannan dubu ina zuwa da Allah da kata wai a duba a ce saboda mu dan Allah dan annabi saboda alhamdulillah na ji daɗin wannan sadakar jariya da aka yi ta wannan masallaci da aka yi wani almajiri yanzu an na ga wani 1000 ɗauka bayan sadaka fi sabilillah ma daɗin wannan abu gaskiya ne ai shi abin da ka baya a nan duniya shi ne rabon ka shi yasa ake sa idan za ka yi kyauta ka yi babba muhimmanci wanda sai ka san aiki gaskiya ne malam amma da tuwa malam baka san wani abu ba gaskiya samun irin ku sai an tona yanzu nan zaka ciro carbi 1000 ka yanzu ta faɗo na ɗauko ta na miƙo maka ita 1000 na ba ɗauka na baya sukutun 1000 ka cicciɓa ka ɗauka ka ba almajiri 1000 ka cicciɓa ka ba to ba zan yadda ba alalubo mun almajiri duk inda yake a karɓo malam alalibo almajiri kuma kace alalubo shi alalubo shi yanzu nan fa ga mai mana azifa alalubo shi yanzu nan ka